بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallonmu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na a gidajenmu, wanda gidan talabijin na Al-Minhaj suka dauki nauyin kawowa. Ni Hauwa Salisu Gaya zan gabata. A tare da ni akwai Sayyida Al-Azima, shugabar cibiyar Manarul Huda, wato Sayyida Fatima Muhammad Fagi. Sayyida, a madadin wannan gidan talabijin na Al-Minhaj mai albarka, muna yi miki barka da zuwa. Assalamu alaikum. Sayyida, duba da cewa mun dade muna tattauna maganganu akan matsalolin da suka shafi zamantakewar aure a yau. A satin da ya gabata, Sayyida ta yi bayani akan wai menene auren da ma'anarsa. Yanzu masu kallon mu za su so su ji cewa wai wa ya kamata a aura, ko kuma wai menene ya kamata a yi idan za a yi aure. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin abdika wa nabiyyika an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katira. To, dangane da a ce a aure a san wa ya kamata a aura, ko wani abu makamancin wannan, zan nemi kuma wai dan wa ake aura. To, duk da haka din, to idan haka ne, bari in kokarin farawa da wa ake kalla a yi aure saboda shi. Na'am. Shin soyayyar da take tsakani na da wane, ko kuma alakar mu ta wane, ko bukatar gangar jiki? Na'am. Ko kuma naga ana aure ni ma in yi aure? Na'am. Ko kuma naga ana haihuwa ni ma ina son haihu? Ko kuma naga cewar ana raƙashewa a harkar biki, ana shatar ta arziki, ni ma ina son a yi min a ce ni ce na fito a wannan lokacin. Ko kuma a'a, ana yin aure ne saboda watakila in haihun don a ce ni ma ɗana ya yi gadon wuri kaza da wuri kaza. To, a tsari na shari'a, gaskiyar magana, malamai suna cewa duk wanda zai yi aure akwai abubuwan da yake kalla. Me yake kalla na farko? Kin ga a satinmu da muka yi bayani akan ma'anar aure, mun faɗi yadda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi maganar aure wajen guri 80 da ɗuriya, kuma yana cikin maganar sallah ya yanke ya shigo aure, musamman Surat Al-Baqara, za ki ga akwai irin waɗannan kamar yadda muka ga wa'annan. To, amma sai ki duba ki ga shin in za a yi auren nan, wa ake nufanta shi namijin ya yi auren? To, ita macen wa take nufanta ta yadda ta yi auren? Wato, idan na fahimce ki, shi namiji wa ya kamata ya zaɓa ta zama uwar 'ya'yansa? Wa zai kalla ya yi auren saboda shi? To, manufa kenan. Manufar auren tashi wa zai kalla? Na'am. Sai aka ce ya kalli zatin Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ya kalli auren, ya kalli zatin Allah. Saboda me? Duk abin da za ka yi in baka kalli Allah a cikin lamarinka ba, to Allah ba zai kalle ka ba. To, wato ka gina shi. Suratul Bayyinati ta fito da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a ciki, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Na'am. Kuma aure an ce ibada ce, mun faɗa mun ce ibada ce. Na'am. Sallah ibada ce, zakka ibada ce, kaza ibada ne haka, to shi ma aure ibada ne. Na'am. Mun yadda ibada ne. Tunda ibada ne, ku farkon wanda za ka kalla da aurenka shine sai ka nufi Allahu. Na'am. Zatin Allah, kai aurenka ibtiga a mardatillah. Ka yi auren nan saboda haka Allah ya tsara, kai ma za ka bi abin da Allah ya tsara a kai. Saboda haka tunda Allah ka dosa, in kin kula da bayani na anan da kyau, ko masu kallon mu suna ji, in aka ce ka nufi zatin Allah da aurenka, ka ga kenan ka yadda komai ta fanje mafanjan, amma yaddar Allah kake nema. Kin ga duk hanyoyin da za ka dinka bi, duk cikuɗa-cikuɗa da karkace-karkace da goce-goce da menene ƙoƙari za ka yi ka kai gaci. Na'am. Shi yasa auren ake so ya kalli zatin Allah. Allah kaɗai ka dosa, shi ne manufarka ta farko. Na'am. In muna karanta tun muna Islamiyya, muna karanta Arba'unan Nawawi. Na'am. Hadisi na farko da ake koya mana na Sayyidina Umar, yake gaya mana innamal a'malu binniyati. Kin ga duk abin da za ka yi wajibi, niyyan nan ita Allah yake fara kalla a zuciyarka. To, ina kika dosa, ni ko wani na?
to har ila akwai wani hadisi da ake muke karantawa shi ma da yake magana akan niyya yake fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fadin cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum ba ruwan Allah da surarki halittarki ba ruwansa da fara ko baka doguwa ko gajera ko ya ake ce mata jika-jika ko wane ne ko menene ko waye ko gajera ko tsukakkiya ko ma waye halittar ka ce shi ya ga dama ya halitta musawwir shi ya tsara ki so ba za ki ga Allah komai da halitta ba saboda haka baya kallon halitta a duk abin da kike yi shi yasa annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa min wa amwalikum yanzuru ila ba ruwan shi da dukiya dan dukiyar biki rike dukiyar ba sai da ya baki dukiyar biki iya rike dukiyar ba sai da ya buda shine ar-razzaq shine al-ghaniyyu shine al-mughni dan haka duki yake ba za ta burge ba ko dukiyarka ba za ta burge Allah ba abinda yake duba ga dan adam innama yanzuru ila qulubikum ay yana duba me ka kudirce a auren me ka kudirce a kasuwancin me ka kudirce a zaman ka soja me ka kudirce a zaman ka dan sanda me ka kudirce a matsayin ka mai saida tattasai me ka kudirce da zaka shiga siyasa me ka kudirce a kaza manufa Allah yake duba sai ya biya da shi ni aka dosa ko kuma akwai wani abu da ka dosa zuciyar kenan yake kallo ai kinga a wancan hadisin da yace inna ma yanzuru wannan karshe da yace inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum zuciyar da me ka aikata kuma ko me kake aikatawa saboda haka in mutun zai aure na fi sabilillahi wanda yake so yayi wa rayuwarsa taki mai kyau gobe kiyama to ya nufi zatin Allah da auren sa a hadisin can da muka faɗa innamal a'malu binniyat ai kinga da aka tafi sai aka ce man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lid dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi to kinga ai anan ya nuna hijra an fade ta amma wannan niyyar ila qiyami sa'a Allah yana duba ta saboda haka abu na farko a aure to Allah ake dosa in dan yi waiwaye kadan anan gurin a wannan gabar da Bahaushe baya ƙetar auren sa a wannan gabar to idan aka zo neman aure a ƙasar Hausa aka ce mun zo neman iri na'am me ake nufi da wannan mun zo neman iri ma'ana gidan da wala Allah kai kake da dan an horar da shi mahaddacin Qur'ani ne an horar da shi me tarbiyya ne an horar da shi matsanin kaza ne an horar da shi zai kawo ahadari aka kuma zai kashi da ma'anarsa aka sai a ga can gidan kuma sun horar da su akan biyayyar annabi misali ma'ana akwai wata ɗabi'a ita kuma makaranta ishiriniya ne makaranta masu salati ne masu kaza ne na addini sai annan kuma ko kuma annan sun goge da tafsiri nan kuma wato gwanayen alqur'ani ne a wurin to in aka ce mun zo neman iri ana nufin makarancin qur'ani ko yar makarantar qur'ani ce namijin su kuma sun san tafsiri to idan kika hada makarantar qur'ani da masaniyar tafsiri sai ki ga me za a haifa kyakkyawan tushe to sai a ce mun zo neman iri ai ma'ana suna kallon wane irin shuka wace irin tarbiyya ce da ta danganci Allah da manzon Allah a gidan sai a ce mun zo neman iri to wannan shine ma'anar neman iri dan haka wancan lokutan da ake irin wannan sai ai aure mai shekara 80 na'am miji da mata suna tare na'am kuma ba ta taba kiye wato ba ta taba fita yaji ba kuma ba ta taba fadin bakar magana ba shi ma bai taba gaya mata ba saboda an nufi Allah kuma Allah ya yarda an nufe shi sai ya shiga cikin al'amuran na'am alqur'ani Allah ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana wato yadda mahaifiyar nana Maryamu ta yi kinga ainiya ta ga musu ta karbi addinin da annabin wannan lokutan ya zo da shi ma'ana annabi Zakariya yake kira ta karba wannan ya sanya take son ta ga tana da ciki take son cikin nata in ta haifa take godan ya zama namiji
amma me ye dalili dan ya gado ko dan ya zama wane ko dan a ce ita kadai ce mai da namiji ko wace irin dalili na duniya sai ta nuna ba haka yake ba ta aji ita abin da take so ta haihu har ta gaya wa Allah take ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni me ta nema ai saboda tana son ya zama mai hidima a baitul maqdis ya share ya zuba ruwa ya goge tayi ne bakance tayi wa Allah masha Allah shi yasa tace inni nazartu laka ma'ana zatin Allah ta dosa da abin da yake cikin cikinta tana son ta sallama wa Allah ta bare hidimar addinin Allah ya karba ko bai karba ba dan ya nuna wa ƴan duniya su gani tun daga wancan lokutan ilaqiya misa ashe sai ba annabi alaihi salatu wassalam wannan labarin kuma sai yace fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin ko ana aka sa fataqabbalaha rabbuha ya isa amma sai yace biqabulin hasanin kara da kyau sai da ya karba karba hannu biyu saboda an nufe shi saboda haka bai bar niyyata tayi ba duk da cewa fa ya jarrabe ta haka maimakon ta ga namiji sai ta ga mace sai rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal unsa to kin ga an jarrabe ta ita kuma ta yadda ta karba ta kuma karba na'am ta yadda har ma tai mai addu'o'i kin gane tace rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal unsa ai kin ga ma'anar da ta nufi Allah Allah ya karba kuma ma a irin nuna karama sai da aka yi da a lokutan tana iya nuna karama za a je a tarar tana cin abinci ko an bata hana batan hasanan na'am wa kaffala ha zakariya kinga ai duka abubuwa ne na cewa an nufi Allah Allah ya karba kuma hayyo bai rufe kofar ba yana yi to duk wanda ya doshi zatin Allah zai karba kuma zai baka wani bangare na percentage kafin ka je kiyama ka ji dadin fantamawa ka bike kafa wato mu ma yanzu idan muka dawo muka hau kan wannan duran gaskiyar babu abin da ba za mu samu ba duk sanda mutun ya nufi Allah da abu to Allah har abada baya tozartar da aiki kofa abu da take kofa abu da take innal lazina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala masha Allah inde zaka doshe shi shi ko kullun karba yake qabilut tawbi ne ko wato karba yake duk wani ma'ana duk wanda ya kusace shi shi ma kusanta sai yake in ka nisance shi sai nisance ka to ina fatan wannan bayani da muke yi masu kallon mu su iya gano a ina muke sakin zamantakewar auren mu to manufar da zakai auren da shi shine Allah zai shiga cikin lamarinka ka'in da na'in ko an tattaba ka a cikin gidan aure da matsala kaza me kaza ce matar ko iyayen kaza ko dan ne kaza ko ita ce me kaza ko shine me kaza kowa ya yarda cewa Allah na dosa saboda haka duk abin da ya same shi sai ya maida lamarin sa gurin Allah to haka ya kamata haka ma yake na'am haka ma yake duk sanda ka kama Allah man yattaqillaha yaj'alhu makhrajan zai baka mafita wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi inda zaka dogara shi ko zai tsaya kuma zai jibinci lamarin na'am kuma in ka kuntata ka kuntata sai ya buda maka kuma wannan kuncin ya baka lada kuma ya daga darajarka kuma ya kara maka kusaci gare shi ba zai barka har abadan abadina ba zai barka ka lalace ba shi yasa abinda ake fara dora murhun gidan zamantakewar aure daga ciki suna da yawa amma ana fara dosar zatin Allah shine farkon gaba a neman aure in mutum zai fita zai yi aure to Allah yake fara sawa a rai to malama ban katse ki ba na'am na fahimci cewa idan kana so ka zama nagari na'am ko kana so ka gani kyau to kayi mu'amala kyakkyawa kamar yadda wasu malaman suke cewa yadda kake haka ubangiji yake mu'amala da kai yadda kake haka kake in ka dauki rayuwar kana ka nufe shi zai tarereye ka zai maka marhaban zai maka lale na'am in kuwa kake ka dauki wannan sa shi ko Allah ba abin da ya tsana kai masa kishiya to ashe idan kana son rayuwa ne kyau ka gani kyau to sai kayi ne kyau kenan haka take to masha Allah ai kowa Bahaushe ma ai yana fada ko kowa yayi
mai kyau zai ga mai kyau kuma wanda ya aka sansa zai yi kuma ba haushe a wakansa ma shi ma ai yana faɗi ko malama kin koro bayani zamu tafi hutun rabin lokaci masu kallon mu malama tana ta bayani akan yadda ya kamata a nemi aure to kuma zamu tafi hutun rabin lokaci amma a dakace mu Masu kallon mu barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na a gidajenmu inda muke ta tattaunawa akan matsalolin zamantakewar auratayya. Malama mun dauko darasi ne fadin gaske. Malama an yi bayani akan wa yadda ya kamata a aura. To malama me za a dora akan wannan? Ai dama muna ta dorawa ne masha Allah akan wato kafin ka zabo matar wa kake dusa da aura. Na'am. Muka yi bayani akan cewa Allah shi ake kalla a komai naka da zaka fara yi. Komai na rayuwarka ba wai aure ba. Komai na rayuwarka nufanta zatin Allah da shi ake yi. To bayan mutum ya nufi Allah, meye abu na gaba da kake kalla? Shine Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma shi ake kalla Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai hadisin sa da yake fadi yake wato kiran al'ummarsa cewa mu yi aure. Kin ga wannan kalmar umarni ne. Umarni ne. Shi ko Annabi alaihi salatu wassalam in yi umarni me ake yi? Gaggawa ake yi wajen bi. Gaggawa ake yi wurin bi. Tanakahu tanasalu. Tanakahu din to nan gurin. Tanakahu ku yi aure. Ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Na'am. Wurare da yawa inda yake maganar ayi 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 aure. To dama in ka bi maganar Allah waye ta biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko ba a saba umarninsa domin la yandiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa har izuwa ƙarshe in dai ya faɗa in huwa illa wahayun yuha la aqula illa haqa fadar in dai ya faɗa kawai rufi'atul aqlab na'am sai a karkata ai aure sai ya ce ku yi aure annabi alaihi salatu wassalam baya neman komai a gurin kowa abinda Allahnsa ya bashi ya tanade shi ya tsara shi akai yayi masa na'am duk wani matsayi na cika na kamala ya kai masha Allah saboda haka in annabi alaihi salatu wassalam ya ce ai aure in kana son ka tsira da mutuntakarka to kai yin auren shine zai baka mafita na'am kuma shine zai tsirar da kai kuma shi zai sa maka nutsuwa to bare a ce nayi auren dan haka annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa dan haka nayi ya kike karin karin daraja ka a gurin Allah shi fa Allah bai fa san kowa ba a halitta na maimaita bai fa san kowa ba na ta sa bai san kowa ba in ba annabi ba muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya sani na'am shine almurtada shine almukhtari shine kuma habibu kuma shine rasulullahi kuma shine khatimun nabiyina shine imamul mursalina kuma shine shafi'un mushaffa sai an jingina za a kai na'am in baka jingina da shi ba yayi magana baka dauka ba to akwai mas'ala shine almasal al'ala ai masalul to wato shine almasalul al'ala ma'ana in dai ya fada in dai ya ce a lokutan sahabbai babu abin da suke jira suke annabi ya fada an gaggata sai a gama ai kin ga san da yaje gidan ummu ma'abadin na'am yayin da yake hijira san da take wassafa wa mijinta abu ma'abad shi take wassafa masa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai tace ta faɗi siffar sa tace ana iya gane baka iya gane shi a tsakani sai dai kuma wato haske ne badur ne shi a tsakanin wato badarai guda biyu in yayi magana suna gaggawar aikatawa ɗaya daga cikin siffar da ta gane annabi da shi kenan in yayi magana suna gaggawar aikatawa saboda haka in kana son ka tsira in dai annabi ya ce na'am to dama yana daga cikin abin da muke fama da shi afwan a wannan zamanin wato kamar ba ma daukan annabi alaihi salatu wassalam irin daukan da ya kamata a ce muna jin sa a tsakiyar ranmu
tunda in yayi magana sai a aikata. Na'am, kamar yaya malama? In dai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka fahimci matsayin sa da darajarsa da isassa da fadarsa da kimarsa da matsayin sa a gurin Allah, wanda yayi masa wannan kyakkyawar fahimta cewa huwa basharun la kal bashari, in yayi magana bi ake. Na'am. Ba a sa anya. To anya. To kin san bashi in aka kaza ce anya, to yana da shakka. Akwai tantama bai gamsu ba. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce me, sai ce tanakahu, ku yi aure. Nan kuma yace ya ma'asharar shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Na'am. Me kake jira? Saboda haka wanda zai yi aure in ya nufinci zatin Allah da aurensa, na gaba sai aka ce to yayi dan biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya faɗa adi'ullah, sai aka ce me, wa adi'ur rasul. Shikenan gaskiya ne. Shikenan macen haka za ta kudurce, namijin hakan zai kudurce, yayi shi dan zatin Allah kuma dan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wannan shine manufa. To na'am malama, shi namijin, na'am, an yi bayani ko kuma da namijin da macen gaba daya kowa in zai yi auren ya dora shi a duran bin Allah, shine manufarsa. To kuma ita macen ya kamata ta yi wajen zabar mijin da zai zama uban ƴaƴanta. To idan na jera da yaddar Allah, in na jera waɗannan na ƙara shi da ƙwaya ɗayan nan muka ɗora na ukun, tunda akwai manufar na ɗora wannan na ukun, to kuma sai mu ga yaya zan yi in zaɓi mijina, to ko ya zan yi in zaɓi matata. Na'am. Insha Allahu zaman mu na gaba bi aunillahi ta'ala, in dai Allah ya ara mana tsawon rai da lafiya, insha Allahu zan sake ƙoƙarin in shigo sai mu taɓa ko yaya. In su gidan talabijin na Al-Minhaj sun ara mana dama, sai kuma mu kalli wannan gabar insha Allah. Amma dai yanzu shine a nufi zatin Allah. Na'am, shine na kuma ai biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Duk kowanne in ka dauka ka fasa, kin gane, in ka zo kowanne zaman kansa yake yi, to wanne ne gaba ta uku da ake kalla? In cika wa Annabi buri sallallahu alaihi wasallam da aurena, in cika masa burinsa. Dan da yace tanaka hutu, sai yace me, tanasalu, me yasa? Fa inni makathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, ko mubahin bikum al-umama yawm al-qiyama, ku yi auren, sai ce me, ku yi ta hayayyafa, ku yi ta hayayyafa, ku hayayyafa, ku hayayyafa, ku hayayyafa, saboda in zamana gobe kiyama na fi kowa yawan al-umma. To masha Allah. To wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa haka, me ya rage nashi? Sai ya aura, sai ya bi, in Allah ya bashi sai ka hayayyafa, dan ba zai dora maka abinda ba za ka iya ba. In bai baka ba, nau'i ne na biyayya. In ya baka in tsuru, shi kuma ya fa'alullah ma ya sha. Na'am. Abinda ya ga dama yake yi. Saboda haka in mutum ya dora aurensa akan wa'annan tubala, ko da da na faɗa guda uku, ina da yaqinin cewa cikin yaddar Allah da manzansa da kudurarsa da huwa cewar Allahu, za ka ga cewa kankanin lokuta matsalar yawan mutuwar aure da sulhu da gyara da targaɗe da karaya na gidan aure an fara shawo kansa. To sayyida masha Allahu, Allah isa ka da alkhairi. Mun ji masu kallon mu, mun ji yadda sayyida ta kwararo mana bayanai, amma lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Malama a ƙarshe a yi sallama da masu kallon mu. Nagode ma, assalama. Masu kallon mu duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na a gidajenmu, wanda gidan talabijin na Al-Minhaj suka ɗauki nauyin kawowa. Ni Hauwa Salisu Gaya na gabatar. A tare da ni akwai bakuwata Al-Sayyida Malama Fatima Muhammad Fage, shugabar cibiyar Manarul Huda ta ƙasa. Mu tara a wani makon. Wassalamu alaikum.